halin da yake cikin na talauci wa ibn abbas radiyallahu anhu ma qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man da'a ila ghayri abihi ay tawalla aw tawalla ghayra mawalihi fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'ina rawahu ahmad wa ibn majah wa ibn hibban fi sahihihi hadisi na gaba an karbo shi daga dan abbas yadda Allah tabbata gare su dan abbas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce man da'a duk wanda yayi da'awa ila gairi abi zuwa ga wani wanda ba ubansa ba wane ne babanka sai ka ce wane kuma ka san cewa ba shine ubanka ga ubanka can ka boye baka son a ce shine ubanka tunda talakka ne duk wanda yayi da'awa zuwa ga wanda ba babansa ba da kenan au tawalla ko kuma in bawa ne yajibinci gairi mawali wanda ba su ne majibintansa ba su wane ne masu gidajen bawa wanda sun ka yanta shi to yanzu ga wayannan yan tashi maimako yan an ce kai bararin bawan wa hake fade su sai ya samu wani can wanda ya fi su ya fadi to fa duk wanda yayi haka fa alaihi la'natullahi tsinuwar Allah ta tabbata a kansa wal mala'ikatu da tsinuwar mala'iku wan nas ajma'in da tsinuwar mutanen duniya gaba daya rawahu ahmad imam ahmad ya rawaito shi ibn majah da ibn majah ibn hibban da ibn hibban fi sahihi kaga shi ma wannan hadisin mu hadisi ne sahihi kan ta gariya Allah ya karama annabi tsira da aminci sai hadisi na gaba yace wa an aisha radiyallahu anha qalat qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man tawalla ila ghairi mawalihi falyatabawwa maqadahu minan nari rawahu ibn hibban fi sahihi shi ku wannan hadisin an karbo shi daga nana aisha yadda Allah tabbata gare ta tace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace man tawalla duk wanda yajibinta ila gairi mawali zuwa ga waɗanda ba su ne majibintansa ba duk bawan da wasu mutane sun ka yanta amma in an ka tambaye shi kai bararin bawan wa hake sai ya faɗi wasu waɗanda ba su ba to falle tabawwa maqadahu minan nari ya tattalin wurin zamansa daga wuta ma'ana zai shiga wuta kuma ya dade don haka ya shirya ya taida shirin zama rawahu ibn hibban imamu ibn hibban ya rawaito fi sahihi cikin littafin sa sai dai wannan hadisi cikin isnadin sa akwai wannan da ake kira hisnun din nan majahuli ne ga malaman hadisi to akan sa an ka ce wannan hadisi ne da ifi Allah ya karama annabi tsira da aminci sai hadisi na gaba yace wa an Anas radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu man da'a ila ghairi abihi aw yantama ila ghairi mawalihi fa alaihi la'natullahi wal malaikatu ila yawmil qiyama rawahu abu dauda hadisin mu na gaba mai bi mu na karshe yau insha Allah ta'ala an karbo shi daga Anas yadda Allah tabbata gare shi Anas ya ce naji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa man da'a duk wanda yayi da'awa ila ghairi abi zuwa ga wanda ba babansa ba ka koye babanka saboda maciyaci ne baka son a ce shine babanka waye babanka sai ka nuna wani mai kuɗi ko wani mai sarauta ko wani mai fuska ga jama'a ka ce shine duk wanda yayi da'awa zuwa ga wanda ba babansa ba a winta ma ko ya jingina ila gairi mawali zuwa ga waɗanda ba su ne masu gidajensa ba bawa ga waɗanda na yanta ka amma yanzu sun kare baka son a ce su ne masu gidajenka sai ka samu wasu can masu hali muna tare to duk wanda yayi haka nan fa alaihi la'natullahi tsinuwar Allah ta tabbata gare shi almutatabi'a fa alaihi la'natullahi tsinuwar Allah ta tabbata gare shi almutatabi'a wanda abbi da juna ila yawmil qiyamati har zuwa ranar kiyama subhanallah rawahu abu dawud imamu abu dawud ya rawaito shi shi ma wannan hadisi ne sahihi kan ta gariya kaga in bancin wancan da na Aisha duk hadisan mu yau inganta sai na karshe wa insha Allah ta'ala yace wa an Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man da'a nasaban la yu'rafu kafara billahi aw intafa min nasabin wa in daqa kafara billahi rawahu Tabrani fil Awsat min riwayat al Hajjaj ibn Arda wa hadith Amr ibn Shu'aib ya'daduhu hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga sayyidina Abubakar As-Siddiq yarda Allah tabbata gare shi Abubakar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man da'a nasaban duk wanda ya da'awar wata nasaba
لا يعرف ود با اسنش ده ايتا با يدا او نسبة ده با اسني با غريشي غا نسبة تينن اما يدا او وتا نسبة تان ايني جي كان سواني نكي ايني جدن سواني نكي ايني سواني سواني كاكن نينا كوما كريا يكي غا جدن ده يكي منا تاري تو ونن النبي يتش كفر بالله يا كفرت ده الله كفرتي نيا هكذا wani irin kafirci karami wanda bai fitar daga addini da babban da karamin duk Allah ka nisanta mu gare su a wayin tafamin nasaban hakan ga in ya kore nasaba wanda ya kore nasaba koda bai jingina kai ne ga wata nasaban gidansu dai ya kore bai so a ce shi a ce nan yake wa inda koda ko abin ya karanta koda abin ya zan karami kafara billahi shi ma ya kafirta da Allah kaga ashe mutane biyu ne da wanda ya da awan nasabar da ba tashi ba da wanda ya kore nasabar da attashi wadannan duk kafirci ne inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rawahu dabrani fil awsat imam dabrani rawaito cikin littafin sa mujmal awsat min riwayatil hajjaj ibn arta daga riwaya hajjaj dan arta wa hadithu amr ibn shu'aib hadisin da mun kai wadazu hadisin amr ibn shu'aib ya adaduhu yana karfafa wannan hadisin domin asali hajjaj ibn arta da'ifi ne ina fatar kun fahimta to amma kaga inda shi dai ne bai da wani to sai a ce wannan hadisi da ifi ne saboda Hajjaj ibn Arda to amma sai yayi mana ishara ga hadisin da mun kai dazuna Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi ko ga yi can wanda yake shi sahihi ne to akai nai sai anka ce wannan hadisi ne sahihul ghairi muna tare Allah ya kara mu annabi tsira da aminci to wannan shine karshen karatun mu na yau mun fahimci wani abu dangane da wannan babin me mun ka fahimta cewa ashe babban laifi ne mai girma mutun ya kyamaci ubanai ya kyamaci ubanai saboda hali na talauci ko karancin daraja da ubanai yake ya kyamace shi ya jawo wani can ya tsayar da shi matsayin mahaifi ne wannan babban laifi ne hakan ga nasabarka kuma ka kyamace ta kai bahaushe ne ko ba dakari ko buzu sai kace a ai kai asalin ai balarabe ku larabawa ne laraba ina to balarabe ka baki ya anka kai baki kaga ni ya ja wata nasaba wanda ba tashi ba ko to kaga to duk waɗannan abubuwan hadisan ya sun nuna mana laifi ne kuma laifi ba karami ba dukka ba irin zanubi ne tunda kaga abu uku na shigo cikin su na farko annabi sallallahu alaihi wasallam yace aljanna ta haramta gare su na biyu yace wuta su yi tattalin mazaunin su daga wuta na uku yace sun kafirta ba ma uku ɗaya na ba kenan na hudu yace mi la sannan ga la'ana kaga kowane guda da cikin waɗannan gumagumai hudu sun isa mutum bala'i Allah ya kare mu daga gare su to duk ga su aljanna ta haramta gare ka ko dai ka shiga sai kai intro ma'ana ina fata kun fahimta sannan zaka shiga wata kuma ka dade shi yasa an kace kai tattali ka taida shirin ka shi amma ana kai tattali duk abin da kanje an ce mutun yayi tattalin zama cikin wuta ma'ana zaka shiga ka dade don aka taida shiri ba sati guda ko shekara guda ko Allah ɗaya sa adadin shekarun da zaka yi ka gani an haramta mai aljanna cikin mahu shiga tashin farko sannan wuta ta waje ba gare sai ya shiga wuta inda ba Allah ya mai rahama ba sannan ga tsinuwar Allah sannan ga kalmar kafirci karami da anka azame shi to kaga waɗannan abubuwa ai sun isa bala'i muna roƙonka Allah ka tsare mu muka alhamdulillah ko ina muna faɗin ga uwayenmu matsu ƙware da gaske arziki na Allah ne ɗan uwayen ba su da kuɗi ai muna da to sai mi ka gani sannan rashin kuɗi gare su an ka fara yanzu garin ku ana cewa gidan ku shine hukwaciya to ka gode ma Allah tunda akwai waɗanda kun kafe ya dan haka babu dalilin da zai sa mutum ya kyamaci mahaifi dai babu illa rashin sani abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara inda kuskure ya abku Allah shi yafe mina shafe cikin zukatanku Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci shi kuma hafizul mundir Allah ya saka mai da gidan aljanna mu kuma Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.